Bismillahirrahmanirrahim. Mai magana Tahir Muhammad Fage, jarumi a Kannywood, kuma uba, kuma dattijan Kannywood. Ina kira ga masoyana da 'yan uwa da abokan arziki. Ga wani sabon channel ɗinmu, Kibiya TV. Ina son ku dinga bibiyan channel ɗin nan domin za ku ga abubuwa na faɗakarwa da ban mamaki. Sannan akwai abubuwa na fahimtar da yara ƙanana. Sannan ga sabon fim ɗinmu mai taken rikicin duniya. A sha kallo lafiya. Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Hajiya Aisha Muhammad Adal, kuma jaruma a Kannywood. Ina kira ga masoyana da ku hanzarto ku bi mu wannan channel din tamu mai suna Kibiya TV. Kibiya TV ta kawo muku shahararren fim din nan mai suna Rikicin Duniya. Rikicin Duniya labari ne mai kyau, mai inganci, sannan kuma mai faɗakarwa. Kada ku sake masoyana a baku labari. Mu dinka haduwa da ku a Kibiya TV. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Dan Juma, wanda a wannan shiri da kuke kallo mai suna Rikicin Duniya na fito a Musti. Don haka ina mai sanar da ku cewa ku je wannan channel din namu mai suna Kibiya TV domin ku danna mana subscription saboda ku kalli fina-finan masu nishadantarwa da kayatarwa. Ba abin da muke bukata a tattare da ku illa ku danna subscription ku ci gaba da kallon mu. Zamu kuma za mu ci gaba da nishadantar da ku. Ku biyo mu a Kibiya TV. Assalamu alaikum masoyana masu ji da gani. Sunana Anas Jita, jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood. Ina mai farin cikin sanar da ɗaukacin masoyana na faɗin duniya, kudu da arewa, gabas da yamma gabaki daya. Sabuwar channel ɗinmu mai suna Kibiya TV akan manhajar YouTube channel. Da ni da ke da shi mu haɗu mu kalle Kibiya TV. Za mu ga shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa a cikin Kibiya TV. Mun zo muku da wani zazzafan shiri mai ban mamaki, rikici da tashin hankali mai suna Rikicin Duniya. Rikicin Duniya. Ku kalli Rikicin Duniya a sabon YouTube channel ɗin mai suna Kibiya TV. A nan za ku kalli Rikicin Duniya, ya shafi kowane al'amari na rayuwar duniya. Assalamu alaikum jama'a, muna gabatar muku da sabon series ɗinmu mai suna Rikicin Duniya wanda zai ringa zuwa muku a tashar mu ta Kibiya TV. Rikicin duniya. Rikicin Duniya. Rikicin Duniya. Rikicin Duniya. Rikicin Duniya. Da me rai ake yin shi. Rikicin Duniya.